Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Bismi Allah Rabbi Jalala da kai nake da nufin farawa. Sallah. Shine muka je amfanin wato zikiri fayundabu lil muslimi ay yuhafizu alaiha li annaha min alamati ikhlasi al-abd lillahi ta'ala. ومن تركها فقد ترك سنة النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقتد به وحرم نفسه ما يترتب على الذكر من أثر عظيمة ومنها خشوع القلب وذهاب قسوته